kana wani sai da baya me ne ka sa kai a baya ko ka kana sai ci abinci ka ta ba ka je wani rana ni ban gan shi ba ka zo sai wani kulukuti kana yi ni ba wani abu da salamu alaikum alaikum salam wannan Jatau barka dai yawa Nafisa ya wannan donan ba wani jatin kai ba wuri kana zo ba wuri baba ku na zo to ai kuma baya nan to dala tembe da kai a dai ka kai ta ya wuri mai faci an buga iska bai doka ba mai ai ya fashe kenan saboda Allah wai faci ko to wulan yaro wai faci ko a ce jare ne a ba ganin shi ko ba yayan shi shekara ne yau rubuwa ba don mu na da ma nan ya da shi na ya da kudi a kwati gaba da ya shige a ce mata ba yaro ni ma ko ce ne ka san nan na kashe aka kudi wani aure wannan Malam Jatau wannan haka take ita so babu bukat a duniyar nan ina ka taba gani an canza mutum mata an ji an baka yaya ko kanwa da kare na wayo na har wanda ta zo saboda ko ce kudi na kina fa ce ina na ce mata yanzu kai hakuri yanzu kuma matar je gida Allah zai ba ku insha ka bude ku ne ka yi banzo kala da mu sai da kun kwace kudi na gaba daya sai da nan ya kwace guda uku ni da mun na da ne ma har da kudin bashi nan ya da shi saboda Allah amma a ce wai mata ba yaro sai na bar min shi ni ba na so kawai a ce jamun a je ka je kasuwa kana da sayarwa ba kana kai ba yi kakara da ana yi mana sosai ka gida Jatau ai ba kakara da mutum aito kai na yawa ba ganin shi ba dawo min da kudina ni ba ma kwace bane a kwanan nan to fa malam Jatau kai ki shiga mun daki wallahi ki shiga daki mama